Waye? Ni ce. Ke cewa? Nasiru bai faɗa maka akwai wacce za ta zo ta ɗau abinci ba ne? Shi Nasiru din ne ya ce miki zaki zo ki dauki abana? Kamar ya shi Nasiru ne ya ce min zo in dauki abu. Uban me ake koyewa a cikin nan din da za a ce ba zan shiga ba. Kai kauce da Allah. Me kuke koyewa ne a cikin ɗakin da kowa zai ce wai ba za a na ga ma waya ta zan dauka ka kika ban hanya na wuce. Abin da kuke koyewa kenan. Namiji kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba da neman wayarki. Wallahi ban ga komai ba. Ba abin da na gani. Ba dai wayarki ke nema ba. Wallahi ƙarya ma nake. Ci gaba da neman wayarki. Na ka taimaka min in tafi. Wallahi ban ga komai ba. Ka taimaka dan Allah. Ka taimaka wa rayuwata. Kin ga abin da kike so gani? Dan darajar iyayenka da kana son ka gama da iyayenka lafiya ka taimaka min fita. Kar ki damu. Mun zama mu